so ba ko kadan harba mini da ke koda na sakan gwanata ki ce zaɓi na sunan kanwata ki zan alkinta mana ririta so fa makaho ne ki san baya gani kaina na baki sai ki adana. Tare ke zanno na ke na gani a mafarki na ne so mahaɗin ƙauna ne da ke kike bani batu sirrin guda ne ki azana a kan dokin soyayya a kan ki baba na tsoron kowa ne zan zama jarumi a kanki kalmar so tana da zaki zan bazarin dina ta yaƙi farauta irin ta zakuna inda za a bani ke dai masoyi.